Osman siz yalıyorsunuz. Jepsi de lege. Ça. Raji da ugure zamun jepsi aru shtu bad mashi kile gariban khale ki. Sele. Mazlum sare har zike tabala. Kosh wagana. Namu Imran Khan tapus ki yo, namu Shariar tapus ki yo, namu Zewala tapus ki khala ko rata jibuno shlo. Ha. Dasi WhatsApp. Da vena chata kai. Dasi WhatsApp era. Da vena chata. Chatam na ku yo khode ta ku dal to so buridan wala shta.